Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotannin Al-Mizan TV. Wanda ne Baraka Muhammad Adam zan gabata. Yan uwa musulmi almajirai Sheikh Zakari sun kai ziyarar Christmate a Port Harcourt ta jihar Yobe kamar yadda wakilin Yusuf Wali ya ba mu labari. A garin Port Harcourt ta jihar Yobe ma yan uwa almajirai Sheikh Ibrahim Zakzaki sun gudanar da irin wannan ziyara a ranar Christmate. Ziyaran ta yan uwa ta gudana ne a kokin LCC dake garin na Port Harcourt. Babbar rabaran na kokin LCC rabaran Mark Gideon da Arna ya karɓi bakuncin maziyartan, inda rabaran din ya nuna matukar farin cikin sa, yace ba mu da bakin da zamu iya gode muku, sannan ba mu da kalmomin da zamu iya nuna wani farin ciki a irin wannan rana. Ziyaran ta gudana ne karkashin jagorancin Malam Bala Ahuwa, kafin malamin ya gabatar da jawabi a cikin cocin sai da dalibi Sa'idu Sakafa ya rera waƙe cikin cocin. Daga bisani Malam Bala ya gabatar da jawabi, inda ya ce muna taya ku murna da wannan rana, wanda irin ranar ne aka haifi Annabi Isa alaihi salam a wajen ƴan uwanmu mabiya addinin Kirista. Bayan jawabin na Malam Bala ne aka yi liyafa, aka cicci abinci, aka kuma taya juna murna. Sakana kuma ƴan uwan suka fita domin tafiya gabatar da wasu harkokinsu. Yusuf Wali, Al-Mizan TV, daga jihar Yobe a tarayyar Najeriya. Haka ma ƴan uwan musulmi almajirai Sheikh Zakzaki sun kai ziyarar Christmas a Jos ta jihar Filato, kamar yadda sabuwar wakiliyarmu Khadija Yusuf ta ba mu labari. Da safiyar Juma'a da ta gabata ne dandalin ɗalibai na Jos ƙarƙashin jagorancin Sheikh Zakzaki Hafizahullah suka kai ziyarar Christmas ta Ecclesia Lateral Christ Church da ke titin Dogon Dutse Jos, domin taya su murnar zagayowar ranar da aka haifi Yesu Almasihu. Da fara dai bayan maraba da baki da su ƴan uwa kristoci suka gabatar, pasto ya yi addu'a tare da yin godiya da nuna farin ciki ga su ƴan uwa almajiran sai Zakzaki akan ziyarar da suka kawo musu domin taya su murnar Kirismeti. Ɗan uwa Al-Alawi shi ne wakilci sauran ƴan uwa gurin nuna farin ciki da kuma muhimmancin wannan rana a gurinmu. Bayan ya kammala sun suka waƙar ɗan uwa Uzairu Badamasu da ya yi wa Yesu Almasihu. Da ƙarshe aka ci aka sha tare da yin hotuna, sannan aka rabu cikin farin ciki da annishuwa. Ƙarshen rahoton kenan. Khadija Yusuf, Al-Mizan TV, daga Jos. Can ma a Saminu ka ta jihar Kaduna, ƴan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaki sun kai ziyarar Kirismeti, in ji wakiliyarmu Khadija Suleiman. A safiyar Juma'ar da ta gabata ne ƴan uwa matasa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki suka kai ziyara ga kiristoci. Sun kai ziyarar ne a cocin Ekwa da ke unguwar Tanki a unguwar Bawa. Sun kai ziyarar ne domin taya kiristoci murna da ranar da aka haifi Annabi Isa alaihi salam, wanda dole musulmai su yi murna da ranar haihuwarsa, ba wai kiristoci kaɗai ba. Kiristocin Ekwa sun ji daɗin wannan ziyarar da aka yi musu. Sun nuna jin daɗi har suka ba ɗaya daga cikin members ɗin na Youth Forum domin ya faɗi ko su suwaye da kuma manufarsu ta yin wannan ziyarar. Sannan suka yi godiya har suka buƙaci duk shekara suna buƙatar ake ziyartarsu domin a yi tarayya da su wurin gabatar da bikin Christmas. Daga ƙarshe an karrama matasa da kayan ciye-ciye sosai, daga bisani kuma aka yi musu sallama domin tafiya. Haka ma matasan sun kai irin wannan ziyarar ga Ecclesia The Regiment Church ƴan Lemu unguwar Bawa. Matasan sun kai mu ziyarar Christmas da yammacin ranar Laraba. Matasan sun yi ziyarar ne domin nuna farin cikin su da samuwar Annabi Isa. The Regiment Church sun nuna matukar farin cikin su da wannan ziyarar da aka yi musu. Sun bai wa matasan dama domin gabatar da abin da ya kawo su wannan church din. Matasan sun yi amfani da damar su wurin sanar da su su suwaye da kuma hadafin da jagoran su ya dora su a kai. Har su nemi a ba su dama domin su saka waƙar Uzairu Badamasu ta murnar Christmas, kuma aka ba su dama. Daga ƙarshe sun buƙaci nambobin waya domin ƙarfafa zumunci, da kuma ita waƙar suka buƙaci a tura musu. Sun karrama matasan da kayan ciye-ciye na bikin Christmas. Ƙarshen rahoton kenan. Khadija Suleiman, Al-Mizan TV, Saminaka, jihar Kaduna. Da wannan rahoto shirin wannan lokaci ya kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Baraka Muhammad Adam nake cewa sai mun haɗu a wani mako.